الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Ta'ala da ya kaddara don mu cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da malamin mu Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ya ji kansa da rahama. A wannan yammaci na uku ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. Mun hadu a munasaba ta tafsirin Alqur'ani mai girma da muka saba gabatarwa a kan watan azumi, wanda wannan shine darasinmu na biyu a wannan wata mai albarka. Kuma mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 184 a fadin Allah Ta'ala, ayyaman ma'dudat فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر. يوزع متاش بركم آية تاريدة 85 فدن الله تعالى شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. فاتم الله يسام كرن تديري مفسر ديدي سنن الله تبارك وتعالى يمانا جمدك تروجا ايكي ديدي سألة عليك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. نعم. الله تبارك وتعالى في شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن وتر رمضان wanda aka saukar da alqur'ani a cikin sa. Shi kuma wannan alqur'ani hudan linnas, shiriya ne ga mutane. In dai mutane sun bi shi za su shiriya. Wa bayyinatin min alhuda wal furqan, kuma ayoyi ne da suke bayanin shiriya, sannan ayoyi ne da suke yin bayanin da yake bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Ma'ana ayoyi ne bayyananu na shiriya, sannan kuma shi alqur'ani alfurqan yana rabewa ne tsakanin ƙarya da kuma gaskiya. Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum, duk wanda ya halarci wannan watan, ma'ana yana raye, wannan watan ya zo yana da lafiya ba matafiyi ba, to lalle ya azumci wannan wata. Allah ya ce wa man kana maridan aw ala safarin, duk kuma wanda ya kasance mara lafiya ko yana halin tafiya sai ya zanto zai iya sha, ma'ana ya ci abinci kenan ba zai azumi ba. Amma fa'iddatun min ayyamin ukhar, zai rama a waɗansu kwanakin na daban wanda ba na wannan azumin da ya sha ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yuridullahu bikumul yusr, Allah yana nufin sauki ne a gare ku. Wala yuridu bikumul usr, Allah baya nufin tsanani a tare da ku. Duk dokar da ga Allah ya sa, to Allah yana nufin sauki ne a tare da ku. ولتكملوا العدة, كما أنتي كرامان أو أنتي كأزم رمضان دون كتك كوانكي نوى النموتة, معنى أن كرام ذا كتك كوانكي ده كشا شين. ولتكملوا العدة دون كتك وادو عددي نوى النموتة رمضان,
ولتكبروا الله على ما هداكم كما دان كو جرمم الله اكن ابن دا يشيريه دكو زوا غاري شي نا دغ رمضان دا كما ايجوكان الخير ولعلكم تشكرون كما الله يمكو wannan ne dan ku gode ni'imar da yayi subhanahu wa ta'ala idan mun kalli wannan aya malamai suke cewa wannan ayar suka ce ta fara da shahru ramadan wanda kalmar shahru ramadan muftada ne idan muftada ne menene labarin sa shine alladhi unzila fihi alquran shine khabar wasu malamai suka ce a shahru ramadan shine muftada amma khabar din sa shine faman shahida minkum ash-shahra falyasum wanda daga cikin malamai suka ce a khabar ne ma shi muftada din kaddara shi ake yi ذلكم شهر رمضان وانتن شيني وتر رمضان الذي انزل فيه القران وانداك سوكت القران اتكنسا تميسا اكا كراشي ده رمضان سيكا تي اصل كلمة رمضان ده الرمضاء الرمضاء شيني سنن زافرانا شيني سنن زافرانا لا رباوا لوكتن كاين مرمري لوكتن سني lokacin kaza sun yi amfani da wannan sun sa watanni suna da wannan to a lokacin ramadan ana tsananin zafin rana shi sa suka sa mai shahru ramadan ar-ramda shine shiddatul harri tsananin zafi muna gane ha shi yasa inganta a cikin hadisin zaid ibn al-arqam hadisin da ke cikin musnad imam ahmad da kuma sahih muslim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatul awabina hina ramdatil fisal sallar masu koma zuwa ga Allah shine lokacin da ake da shine lokacin da wato ƴaƴan doki ko ƴaƴan rakumi ko fatan su yake fara jin zafin rana ana magana salatul duha ke muna gane shi sa ana mai jami'i da ramadanat ko kuma armida kamar yadda Imam al-Jauhari ya faɗa kamar yadda faɗa an sa mai suna saboda a lokaci yana zuwa ne a lokacin tsananin zafi muna gane ha wasu kuma suka ce an kira wato azumin watan Ramadan wato an kira Ramadan da Ramadan saboda a lokacin bayi suna dagewa da ayyuka na gari suna ƙone zunubansu kaga dai har yanzu bai fita daga waccan ma'ana din ba Allah ya ce watan Ramadan alladhi unzila fihi alquran wanda aka saukar da alqurani a cikin sa wanda ga cikin malamai na cewa dukkan littafin da aka saukar ana saukar da su ne a cikin Ramadan amma gaba ɗaya ake saukarwa annabin kacho kam sai a bashi amma annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam an saukar da alqurani ne daga lauhil mahfuz zuwa baitul izza jumlatan gaba ɗayan sa daga nan qur'ani ya ringa sauka gurgudan bukata gurgudan umarni gurgudan hani amma saukar da shi gaba ɗaya an saukar da shi ne aina zuwa ga baitul izza nan sama amma yana sauka a hankali mala'ika jibril na sauko da shi a hankali a hankali a shaida aka ce alladhi unzila fihi alquran ana nufin sauka ta gaba ɗaya domin wata ayar za a ga ai ba a ramadan ta sauka ba ba ramadan ta zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ba wata ayar ta zo ne a wata kaza wata a wata kaza wata a wata kaza nan ana magana ne akan saukar sa jumlatan wahida zuwa ga baitul izza daga lauhil mahfuz kuma an yi wannan ne a cikin lailatul qadr inna anzalnahu fi lailatul qadr inna anzalnahu fi lailatin mubaraka kaga lailatul qadr shine me lailatul mubaraka shine abin da ake nufi alladhi unzila fihi alquran shi wannan qur'anin hudan linnas shari'a ne ga mutane duk wanda yake neman shari'a ya ba alqur'ani inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam shi wannan alqur'ani yana shiryewa zuwa daga tafarkin da yafi kowane tafarki mikewa da alqur'ani shari'a ne dan haka shi alqur'ani imani da shi wajibi ne iya karatun sa ma wajibi ne sanin ma'anar sa ma wajibi ne kuma aiki da shi ma wajibi ne shi yasa dan ka dace da falala inganta hadisin bukhari hadisin usman ibn affan manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama
wanda yafi kowa alkhairi a cikin ku al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam kuna neman wanda yafi kowa alkhairi shine man ta'allama alqur'ana wa 'allama shine wanda ya koyi karatun qur'ani kuma yake koyar da shi in an ce ka koyi iya karanta shi ka koyi sanin ma'anarsa ka ringa karantarwa to waɗannan sun fi kowa alkhairi a cikin al'umma saboda mai qur'ani shiriya ne in ka bi qur'ani zai shiryar da kai zuwa tafarki madaidaici shi sanu gurin yace alif lam mara kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi idni rabbihim ila siratil aziz al-hamid allahi alladhi lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard ko allahu alladhi lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard Allah yace alif lam jayra kitabun anzalnahu ilayka litafi da baka saukar da shi zuwa gare ka saboda mai litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur dan ka fitar da mutane daga cikin dufai zuwa ga haske guda daya saboda shari'a kwaya daya ce duhu zai iya zama duhun shirka duhun bid'a duhun zalunci duhun komai in ka bi qur'ani zai raba ka da wannan duhun ya kai ka zuwa ga hasken addini wanda ana ake samun adalci muna ganewa sannan yace ubayyinatin min al-huda wal furqan ayoyi ne bayyanannu na shari'a mana qur'ani ba wani kumbiya kumbiya a ciki afili ayoyi suke kuma ayoyi ne na shari'a mana ayoyi ne da in kan ma'anar su kai aiki da su ka shirya sannan wal furqan sannan shi wannan alqur'anin alfurqan ne alladhi yufarriqu bayna alhaqqi wal batil litafi ne da yake bambance tsakanin gaskiya da ƙarya zai ga ma ga gaskiya ka bi kuma zai ga ma ga ƙarya kada ka bi ta duk abin da yake na gaskiya ne qur'ani yayi bayanin sa wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla duk abin gaskiya qur'ani yayi bayanin sa alfurqan sai Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum duk wanda ya halarci wannan wata duk wanda ya halarci wannan wata abinda nake nufi yana nan wannan watan yazo yana mai lafiya yana mazaunin gida to lalle ya azumci wannan wata Allah ya magana akan alqur'ani barin ba mota latifa ta qira'at suka ce ibnu kathir idan yazo gurin qur'ani yana kake wasalin da yake kan wannan alhamzar sai mai da shi kan ra'u Quran haka ibnu kathir yake karanta shi muna gane yana karanta shi da Quran kamar unzila fihi alquran kamar wa quranul fajr muna gane kamar fattabi qurana wai shine shadi bi yake cewa wa naqlu quranin wal qurani dawauna wa wafi tukmilu kul shu'batul mimi thaqala wai ibnu kathir maimakon yace qur'an yayi wa na alif din fataha sai dauke wannan fataha sai dawo da ita kan me sai dawo da ita kan ra'u maimakon ya daure ra'u din sai dawo da ita sai jan sai kuma kan alif din sai zama qur'an shine yake cewa na qul qur'anin wal qur'ani a dawauna wa fi tukmilu kull shu'batin mimi saqala kamar qira'ar kuma wali tukmilu al-idda to akwai qira'a wali tukammilu al-idda kamar yadda zamu ji a gaba to da haka duk wanda watan ramadan yazo yana mazauni gida yana mai lafiya to wajibi ne shi yasa za a ga salama ibn al-akwa da abdullahi dan umar kamar yadda muka karanta jiya a cikin bukhari suka ce waccan ayar ta wa'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin suka ce wannan ayar mansukhiya ce da idan aka zo azumi kana da damar kai kana da damar ka bari in zaka sha wahala sai ka ciyar da miskine guda daya shine wa'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin to fadin Allah ta'ala faman shahida minkum ash-shahra sai ya shafe wancan hukunci shi yasa da Salama da Ibn Umar suka ce a'a an shafe wannan aya saboda me yanzu ba a baka dama ba azumi za ka yi saboda Allah ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum muna gane ha sai Allah ce wa man kana maridan duk wanda ya kasance ba shi da lafiya aw ala safarin ko kuma yana halin tafiya fa iddatun min ayyamin ukhra idan ya sha azumi sai ya rama a waɗansu kwanaki to wace irin rashin lafiya ce za ta sa mutum ya sha azumi wace irin rashin lafiya ce
malamai na cewa mara lafiya yana da hali guda uku. Hali na farko ya zama rashin lafiyarsa kadanci, ila wani ciwon kai dai kadan, ila ɗan mura yake yi, ila ya ɗan yi tuntuɓe ne haka, jini ya ɗan fitar mai a kafa, kaga wannan rashin lafiya ce kadan wanda koda ka yi azumi ba za ka sha wahala ba. To a nan sai malamai suka ce idan mutum ya tsinci kansa a cikin wannan halin, to ya yi azumi yafi. Ya yi azumi yafi, saboda mai rashin lafiya sai ya kadanci. Muna gane ha? Amma in yi azumi fa, saboda bai da lafiya. Wasu na ganin kamar irin su Muhammad ibn Sirin, kamar yadda na faɗa a cikin tafsirin Qurtubi, suna ganin duk yadda rashin lafiya take, in dai za a iya kira wannan mutum bai da lafiya, to za ka iya shan azumi in ka so. Har ma maza zahiriya suna cewa ko da ɗan tuntuɓe kai ɗan yatsa kai ji ciwo ko na ƙafa ko na hannu, to za ka yi azumi. Yanzu kawai mu yankan farce na ma yankan farce, kawai sai yanke ma hannu da almakashin yankan farce. To su a ganin za ka iya yi. Za ka iya cewa to ai ban da lafiya, saboda an ce maridan, mara lafiya kawai, kuma wace irin rashin lafiya ce? Duk da wasu malamai suna ganin a sai rashin lafiya da za ta wahalar. Rashin lafiya kala na biyu shi ne, mai zama mutum gashi bai da lafiya, in yi azumi wannan rashin lafiya zai ƙaru, ko kuma a'a zai jinkirta warkewarsa, zai ja mai jinkirin warkewa. To anan malamai suka ce yustahabbu lahul fitr, wannan an so ya ci abinci in ya warke sai ya rama. Saboda me? Rashin lafiyar zai iya, in yi azumi yana da wannan rashin lafiyar zai iya ƙara mai wata cutar, ko kuma zai iya sa ba zai warke da wuri ba. To saboda haka wannan an so ya ci abinci, bayan sallah ya warke sai azuminsa yana mai lafiya. To sai rashin lafiya na uku, wanda yake rashin lafiya mai tsanani, wanda a dalilin haka ma zai iya jawo wata cutar ta daban, bayan jawo wata cutar ta daban, a dalilin haka ma mutum zai iya halaka. To in rashin lafiyar mutum ya kai wannan ga tsanani, za ka iya samun ƙarin cuta, kai kila ma ka iya halaka ko da jama'ar suwa. To anan gudan aka ce haramun ne kai azumi, abinci za ka ci bayan sallah sai ka rama. Shine man kana minkum maridan, za a duba halin mara lafiyar gida uku kamar yadda dai bayani. Kila rashin lafiyar kaɗanci, muna gane ha? Wannan ya halatta, tun rashin lafiyar kaɗanci ya halatta ya ci, amma da zai azumin ya fi. Rashin lafiyar zai iya ja mai a ƙarin cuta ko jinkirin warkewa, wannan an so ya ci abinci dan kai ya samu ƙarin cuta ko kai ya samu jinkirin warkewa. Amma wannan da zai iya kai mutum zuwa ga halaka, to shi wannan wajibi ne ma, ba mustahabi ba ne, wajibi ne sai ya ci abinci, sai bayan ya warke sannan ya rama. Shi ne man kana minkum maridan aw ala safari. To wanda yake a halin rashin lafiya, wannan shi ne hukunci wanda yake a halin rashin lafiya. To wanda yake a halin tafiya fa, to malamai sun yi maganganu da yawa akan wanda yake a halin rashin lafiya. Malam yace dhahaba fariqun min as-sahabati wat tabi'in ila wujubi al-iftari fi as-safari liqawlihi ta'ala fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wanda daga cikin sahabbai suka ce kai in ka tsinci kanka a halin tafiya wajibi ne ma sai ka ci abinci, wajibi ne. Sai dai wannan maganar marjuhiya ce, domin malamai suka ce, jumhurin malamai suka ce wannan maganar ba wai umarni ba ne na wajibi, umarni ne na bayar da dama. Sai dai su ma irin waɗannan malamai sun raba mutumin da yake matafi gida uku. Akwai mutumin da gashi a halin tafiya, in yi azumi zai sha wahala, har ma wannan azumin zai iya jawa wasu ayyukan na alkhairi ba zai iya yi ba. Ranar gudun sai aka ce wannan a halinsa kamata wannan ya ci abinci shi ne ya fi, in yi azumin zai sha wahala, akwai waɗansu ayyuka na alkhairi ma ba zai iya yi ba.
sai aka ce to wannan yace abinci ya rama daga bayan shi yafi har ma waɗannan malamai suna kafa hujja da hadisin dake cikin sahihaini daga Abu Darda Abu Darda yake cewa kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi shahri Ramadan fi harrin shadid mun fita tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin wani yini mai tsananin zafi hatta in kana ahaduna la yad'u yadahu ala ra'sihi min shiddatil har har dayan mu yakan iya dora hannunsa ya rufe kansa saboda tsananin zafi wanda zafi rana ne da kiyannin kai da kansa sai ce wa mafina sa'imun a cikin mu ba wani mai yin azumi illa rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa abdullah ibn rawaha duk cikin mu ba wanda yake azumi saboda wannan tsananin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abdullah ibn rawaha kamar yadda hadisin yana cikin bukhari da muslim kaga da wannan hadisin malamai suka kafa hujja cewa in dai mutum yana cikin tsanani sannan kuma zai sa ma ya hana shi wasu ayyukan na alkhairi to wannan ya ci abinci a halin wannan tafiyar in ya so daga baya sai me sai ya rama muna gane ha mutum na biyu malamai suka ce mutumin da ba wahala yake sha ba sannan kuma azumin ba zai hana shi aikata wasu abubuwa na alkhairi ba ba wahala kuma zai iya aikata kowane irin alkhairi to wannan shine sai aka ce shi kuma yayi azumi yafi mutum da yana halin tafiya ba wahala a ciki ba aikin alkhairin da ba zai iya ba wannan yayi azumi yafi in an ce yafi in ya sha ba laifi ba amma da zai azumin sa yafi wannan yasa ya wannan yasa irin su Imam Shafi suke cewa as-siyamu fi safari afdalu min al-iftari a wannan halin mutum yayi azumi a halin tafiyarsa yafi akan yayi ma'ana ya ci abinci daga baya ya rama muna gane kuma sun kafa hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa in mutum ya azumi ya fi amma in kai riko da rukhsa ma kuma yayi an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da yin azumi a halin tafiya sai ya ce man afkara fa hasanu duk wanda ya ci bai yi azumin ba ya kyautata amma wa man sahaf wa man sama fala junaha alai wanda ko yayi azumin sa ba wani laifi a kansa muna gane ha to sai mutumin da tafiyar tasa ga tsanani in yi azumin zai gamu da tsanani mai yawa kai zai iya kai shi ma zuwa ga wata rashin lafiyar ko halaka ga shi a halin tafiya shi wannan sai aka ce masa gaskiya ba zai azumi ba saboda hadisin Jabir dan Abdullahi Allah ya kara masa yadda anna rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ra'a rajulan manzo Allah sallallahu alaihi ya ga wani mutum kad dhullila alaihi faqal an kewaye mutumin an lullube shi alamar wani abu na faruwa a tsakiyar gurin da aka kewaye mutumin ke manzo Allah sai ya ce ma hada menene wannan qalu sa'im sai suka ce azumi yake shi sa wala azumin tasha ya fadi magashiyan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa min albirri siyam fi safar baya daga cikin aikin nagarta yin azumi a halin tafiya wannan ga mutumin da zai iya halaka ko kuma zai iya cutuwa shine laysa min albirri as-siyam fi safar to da ka wannan halayen zamu kalla mutumin da azumi ba zai bashi wahala ba ba zai hana shi wani aiki na alkhairi ba wannan yi azumin sa yafi mutumin da zai wahala har ma aikin azumin wa azumin na iya aika hana shi wani aikin alkhairi to shi kuma wannan ya ci yafi amma in bai ci shi ma yayi na uku shine mutumin da gashi a halin tafiya in yi azumi zai iya halaka in yi azumi zai iya halaka ko zai iya cutuwa to wannan baya halatta yayi azumi dan addinin musulunci ya halaka je ba cikin halaka wala tulku bi aidikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima muna gane ha shi sa sai Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhra sai kurama a wasu kwanakin na daban
ma'ana rashin lafiya ta sha ka azumi ta sha ka sha azumi sai ka raba a wani kwanakin na daban tafiya ta sa ka sha azumi sai ka raba a wani kwanakin na daban a wannan gaban malamai suke wata magana to ita tafiya wasu tafiya ce ya halatta mutum ya sha azumi tafiya kala biyu ce akwai tafiya ta sabon Allah akwai tafiya wacce ba ta sabon Allah duk tafiya zuwa ga abin da yake haramun ne ita ma haramun ce duk tafiya zuwa ga abin da yake halali ne ita ma halali ce misali mutum daga nan zai tafi Lagos kasuwanci wannan tafiya ce ta da'ar Allah zai tafi ziyara tafiya ce ta da'ar Allah zai tafi umara tafiya ce ta da'a ga Allah amma kamar yadda nafila ce yana da farka zai tafi gurinta a wannan tafiya ce ta saba ma Allah muna gane ha ana yin ball a wani gari kamar ana yi a Kaduna ko a Niger ya tafi kallon ball tafiya ce zuwa ga ta halali ko ta haramu tafiya halali ce ko ta haramu kafin ka ce ta haramun ce sai ka tabbatar da cewa ball haramun ce in ball haramun ne tafiya zuwa ga domin yin ball to haramun ne amma kafin ka yanke hukunci karanta littafin Minhajul Muslim Malam Abubakar Al-Jazairi ya kawo sharuɗa guda hudu wanda in ka cika wannan sharuɗan guda hudu to ball ba haramun ba ce ai ba za a iya cika ba kuma na farko dai in ban manta ba da yake na daɗe da karantawa na farko shi ne kada a tozartar da sallah na biyu kada a yi tsiraici na uku kada a yi caca na uku kuma kada ka cutar da ɗan uwanka musulmi muna gane ha ka karanta littafin Minhajul Muslim da yake a hannunka za ka ga Malam Abubakar Jabir Al-Jazairi ya kawo waɗannan sharuɗan wanda kaga bol ɗinmu gaba ɗaya tana kewaye irin waɗannan abubuwa a cikin bol ɗinmu akwai caca ba ma wata caca da ake yi a duniya sama da bol yanzu akwai tozartar da sallah mutum yana kallo ba yadda za a yanzu kuna yin match kuna semi final misali kawai sai ka ji an yi gana sallah kawai sai ka fita ka sa kayan kai sallah ka taba gane wanda ya ka sannan karka cutar da dan uwanka musulmi ko da mutum yayi free da golan ku ya daya kafa zai kai taraga kaka kwashe shi kawai kamar shi ya karasa ta wannan zai yiwu to abinda dai nake so mu fahimta shine kan mu ringa haramta abu da ra'ayi mu ringa haramta kamar yadda Imam Ahmad yake faɗa kamar yadda Ibn Al-Qayyim ya kawo a cikin I'lamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in Ar-Rabbil Alamin duk fatawar da zaka bayar ka tabbatar kana da magabaci a kanta kawai ka a tambaye ka baka ce a gani na haramun a ganin ka ba hujja bace haramun ne saboda aya kaza saboda hadisi kaza saboda sahabbai sun ce kaza saboda Imam Ahmad Imam Malik Imam Shafi'i sun ce kaza to wannan da haka ake yin addini in kowa zai ga kallon abu da ra'ayinsa duk abin da bai wa bai kace haramun ne wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala allahi alkadhib innal ladina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun bala ka zai da ra'ayinka kace kai abu kaza haramun bane ko ka ce abu kaza haram halal bane a sai kana da dalili ba mai iya halattawa ko ya haramta sai Allah waɗansu abubuwan suna zama haramun ne saboda abubuwan da suke cikin su yanzu ka dauko musabaqa alqur'ani akwai abin da zasu ce a haramta ta akwai abin da zasu misali yanzu in zai sa ikhlasin kai tafi ka tashi daga kan karatun Qur'anin abin da kake so shine abin da zaka samu in ka ci dan haka kake karatun dan haka kake tattalin tilawar
kaga daga nan manufa ta kare manufa ta kare domin qur'ani ibada ne so ake kai dan Allah dan Allah ya baka lada in ka kokarin yin haka musabaka ta zo ka ce ka je kai an baka wani abu wannan in ka samu fakuluhu hani amri'a amma niyyar ka tun asali ta zama a so nake na iya dan in naje na ci abani kaza to kaga ne ka ban miki wuci amma kana cikin karatun qur'anin ka kana yin sa dan Allah kun musabaka ta zo ka je kai ai musabaka ba ta bace tata shine wannan ya kawo kudi in kawo kudi wanda ya cinye ya dauka amma musabaka zaburarwa ne wani ne zai zo ya ce ga wannan wayar duk wanda ya fi karanta daidai daga suratul juma'a zuwa ƙasa na bashi dan na zaburar da shi wannan zaburarwa ce wannan ba tata bace ba tata bace abin da nake so in ce mana a wannan gaba shine wasu malaman suna ganin in tafiya ta da'ar Allah ce anan kadai za a yi kasu za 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 sha azumi in ta sabon Allah ce ba za a sha azumi ba amma dai zance mafi inganci kowace ce daga ciki za a iya sha amma dai za a kula da waɗannan halaye shine man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukha sai Allah ya ce yuridu Allahu bikum al-yusr abinda Allah yake nufi da ku shine sauki shi sai ya ce ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj Allah ya sa Allah bai sa mu hukunci a cikin addini ba muna gane Allah so yake sauƙaƙa muku shi sai ce yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr Allah baya nufin kunci a tare da ku in aka ce sai kai azumi baka da lafiya sai ka azumi kana halin tafiya akwai kunci a ciki shi sa sai Allah ya sauƙaƙa shi sa hatta wannan addini in kana son mutane su fahimce ka sauƙaƙa musu in dai akwai damar sauki ka sauƙaƙa mutane manzo Allah ya ce yassiru wala tu'assiru bashiru wala tunaffiru ku sauƙaƙa wa mutane kada ku tsananta musu ku ringa musu bishara su ringa ganin kamar su ƴan aljanna ne kada kullum ku ringa wurga su wutar jahannama manzo Allah ha kawai sai zaunar da sahabbai sai sa musu confidence na cewa duka za su shiga aljanna da duba hadisin Umar dan Khattab hadisin Bukhari an kamo ribar yaki an kawo su da yawa sai wata mata ta zo tana neman jaririnta ta dauko wannan jaririn ta bashi mama ta ga bai kama ba ta dauko wannan ta bashi ta ga bai kama ba har sai da je kan danta tana bashi mama sai ya karba yana sha yana sha manzo Allah yana kallanta sai nuna sahabbai yace waccan matar kuna ganin in dai tana da ikon da ba za ta jefa danta a wuta ba za ta jefa shi akwai uwar da za ta yi ta jefa danta a wuta sahabbai suka ce ba za ta jefa danta a wuta ba sai yace lallahu arhamu bi hadhihi al-umma yace lalle Allah tabaraka wa ta'ala tausayin sa ga wannan al'ummar yaftan tausayin da ke tsakanin wannan matar da danta kaga tunda da ita tana da iko ba za ta sa danta a wuta ba to tunda tausayin Allah tsakanin mu da shi lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi al-mar'a bi waladiha to tausayin da ke tsakanin mu da Allah ya fi tausayin da ke tsakanin uwa da ɗanta kaga inda mun tsaya kan imani Allah ba zai samu a wuta ba kaga ake so ganin da mutane bishara sun ga jin cewa su yan aljanna ne amma ba kullun ka zo ka je mutane a wuta ba ita wuta kaga mutun ya shiga dagewa sai ya shiga dagewa sai ya shiga in mutun bai dage sai ya shiga wuta ba zai shiga ba da haka in kaga musulmi a wuta to tantiri ne ya raba hanya ne da Allah amma in dai musulmi ne mai imani mai yin ayyuka na gari to wannan Allah tabaraka wa ta'ala ba zai sa shi a wuta ba saboda Allah baya kariya alƙawari ya ce innal ladina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula shine yuridu Allahu bikum al-yusr wa la yuridu bikum al-usr wa litukmilu al-idda kuma dan ku cika waɗannan kwanaki dan ku cika waɗannan kwanaki to me yake nufi malamai suka ce yana daukan ma'ana guda biyu kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya kawo a cikin littafin sa na Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an cewa Allah ya yi muku wannan bayanin ne dan ku cika kwanakin da kuka sha baka da lafiya ka sha kwana uku ko hudu kai tafiya ka sha kwana hudu ko biyar sai aka ce fa'iddatun min ayyamin ukhra karama a wadansu ranakun
to me sa Allah yace karama shine wali tukmilul idda ko wali tukammilul idda ikra'u shuba dan shuba dan ku cika wadannan kwanakin na shi watan ramadan ka sha hudu a ciki bayan sallah sai ka azumci hudu kaga ka dawo da wannan kudin ka rufe shi kaga ka cika ke wannan yace ma'ana ta farko da malamai ke ambata ma'ana ta biyu da malamai ke ambata shine abin da yasa ana nufin da Allah yace faman shahida minkum ash-shahra falyasum duk wanda yana ya halarci wannan watan ya azumce shi me yasa aka ce ya azumce shi shine wani tukmilul idda dan ku cika wannan kwanaki na wannan watan shi yasa aka ce ku azumce shi shine kwana 29 ko 30 wannan ce ma'ana ta biyu da malamai suke bayarwa kamar yadda na faɗa shine ana karanta wani tukmilul idda da kuma wani tukammilul idda ولتكبروا الله على ما هداكم كما دان كو جرمم الله اكن ابن الله دين يشير له زوا غري شي شيني نا ايماني دا ايوكا نا غري منا غاني ها مالامي سكا تي ادوك كرشن ابادة ادان الله تي كي وطا ابادة دا كرشي زي تي ما كي ذكري مثالي لتي فإذا قضيتم مناسككم سي تي مي فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا إن كنتم جمع أيكين هجي وأنبت الله سبحانه وتعالى ثم سيتي فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وافتقوا من فضل الله سيتي واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون باين أنكم صلى سوكي وأنبت الله سبحانه وتعالى شيسا إن كنت إن كنت صلى أظن لك سوكي شيني كي تسبيه سبحان الله والحمد لله والله اكبر سبحان الله 33 الحمد لله 33 الله اكبر 34 ko kuma kai 33 kace da ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah kaga duk wannan zikiri ne a bayan zikiri shi yasa malam yace wa li hada akhadha kathirun min al ulama mashru'iyyat at-takbir mashru'iyyat at-takbir fi eid al-fitr min hadhihi al-aya saboda haka ne malamai suka ce a sallar idi na karamar sallah akwai kabbarori da ake yi ibnu abi shayba ya kawo sigogi da yawa misali allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd da sauran siyar da aka samu na wannan kabbara din kamar yadda imamu al-qurtubi ya kawo da yawa su a cikin tafsirin sa da wasu daga cikin malaman tafsiri Abdullahi dan Abbas ya gaya mana wata magana yace ma kunna na'rifu qida'a salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa bi takbir ba ma gane ma manzal salama ya gama sallarsa sai mun ji kabbara na tashi a masallacin muna gane ha wannan ana so a gaya ma duk karshen ibada ana so kai ambaton Allah dan ana ma cewa daga wannan ibadar abinda ake so kuma shine ambaton Allah wanda ba Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam shar'o'in musulunci sun yawa a gare ni ga ya mun abin da zan riko da shi ya ma'aikin Allah yace la yazalu lisanu karatun min dhikrillah kada harshen kai bushe yana jike da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala shine ma'anar wal takabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun kuma Allah ya muku wannan dai dan ku gode masa dan ba karamar baiwa bace Allah mu dauke sarki ya kawo ka cikin watan Ramadan har ka azumci shi Ramadan din bara da wasu muka yi tafsiri a nan gurin amma gaba na babu su alkhairin da ake samu a cikin wannan watan su babu su na taba karanta mana hadisi da ke cikin sunan cewa mutane ne guda biyu bari in bada ma'anar hadisin mutane ne guda biyu ɗaya ya shahada bayan shahadar da ya yi ɗayan kuma ya rayuwa ya daɗe sannan sai ya rasu da aka je lahira sai wannan wanda ya daɗe ɗin a duniya sai fi wannan wanda ya shahada samun matsayi sahabbai sai abin da ba su mamaki sai suka manzo Allah sallama tambaya manzo Allah sallama ya ce ai wannan ɗin da aka bashi aka mai jinkiri ai ya yi sallah ya yi azumi ya yi zumunci ya yi kaza a nan ya tara ladan da wancan wanda ya shahada bai da su da aka yi samu ƙimar da shi bai samu ba da aka jinkirin rayuwa abu ne mai kyau musamman idan Allah ya ma gamdakatar da yin da'a ga Allah muna ganewa to Allah ya mana wannan ne dan mu cika waɗannan kwanaki
damu girmama Allah subhanahu wataala akan shiryar da mu da yayi ya bamu dama a cikin wannan wata mu azumce shi dan ko mu gode wa ni'imar Allah saboda lokacin da Allah ya ma ni'ima ta ka gode la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la shadid in kun gode Allah zai kara shi yasa Allah ce wa kalilun min ibadi yashkur yan kadan ne daga cikin bayina suke godewa shi yasa shaydan ya alƙawarin ko ba zai bari ku gode ba ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم سيت ولا تجد أكثرهم شاكرين ولك سامس بي وسنا غودي ما دين نعمر الله يما كي يغودي أزوا الله با أبن الله بما با كرك يبيك سيوا وكي باك أتكي نعمر الله وإن تعدوا نعمة الله لا تقصوها إن الإنسان لظلوم كفار باو إن كتلا كيرغ نعمر الله أكن كذاك شاما مايكي yawanci ya kai yanzu ka kalli ni'imar ido kawai ka kalli ni'imar hannaye da kake da su ka kalli ni'imar kafafu da kake da su ba na ba mu labari na ga mutum a Saudiya bai da hannaye iya nan bai da kafa iya nan ko makaho ne ko duk lokacin sallah din nabi wata kofar da ake kawo sallah harabi sai na tar ƴaƴansu sun kawo sallah harabi duk da haka ina jin shi ba wa ne ga Allah ya kamata ya bautata wa Allah ya waje mai mota ta masa ta masa ga mutun a cikin ni'ima amma baya godewa Allah kan ni'imomin da Allah tabaaraka ta'ala ya masa ba abin da Allah bai ma ba matsalar shine wani gani yake kai kudi ne kawai ni'ima wani kudin ma ai nikima ne in an baka su ba inda za su kai ka sai wutar jahannama muna gane ha Allah ta'ala shi da ni sai Allah ta'ala shi وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون نعم الله تبارك وتعالى يتدعى النبي صلى الله عليه وسلم وإذا سألك عبادي malamai suka ce idan aka hada idza da fi'li madi to yana nufin mustaqbal idza qumtum ila salla kaga in kun tashi za ku salla a gaba kenan wa idza sa'alaka ibadi idan bayina suka tambaye ka anni game da ni sai ce fa inni qarib to lalle ni din ina nan kusa da su bayan wannan ujibu da'wata da'i sannan ina amsa kiran mai kira idza da'an idan ya kira ni ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni ina amsa addu'ar mai addu'a idan ya roke ni amma sharadin fal yastajibu li su yi kokari ni ma su amsa min kira na shine kiran yin imani su amsa min kira na wal yu'minu bi su yi imani da ni la'allahum yashhudun in sun yi haka tabbas za su shirya to idan mun kalli wannan ayar tana nuna kusancin Allah ga bayinsa shi sa inganta cikin musnad na Imam Ahmad kuma yazo cikin sahih Muslim daga Abu Musa al-Ash'ari Allah ya kara masa yadda yake cewa kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani yaki da ma kasance a wannan yakin ba wani guri da za mu taka mu hau sai mun kira sunan Allah mun yi kabbara da ƙarfi in mun gangaro ma sai mun yi da ƙarfi in mun hau da ƙarfi in mun sako da ƙarfi sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nas arbi'u ala anfusikum manzo Allah ya ce ku jiyar da kanku ku daina kurmato ku jiyar da kanku fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba ba fa kurma kuke kira ba kuma wanda baya nan kuke kira mai daga murya inna ma tad'una sami'an basira kuna kiran wanda yake ji ne yake gani innal ladhi tad'una aqrabu ila ahdikum min unuqi rahilati wannan wanda kuke kira fa yafi kusa da ku sama da wuyan abin hawanku yanzu kana kan doki
to kusancinsa da kai yafi kusancinka da wuyan abin hawanka. Kana kan motarka to kusancinsa da kai yafi kusancinka da istiyarin motarka. Kage nan duk da kai. Sai ce ya Abdullah ibn Qais ala uallimuka kalimatan min kunuzil janna, bana baka wani labarin wata kalma daga wannan kalmar taska ce ta gidan aljanna ba? Ita ce la hawla wala quwwata illa billah, babu tsimi babu karfi babu dabara babu karfi sai mun yi riko da Allah. Ma'ana dabaran mu da karfin mu ba zai mana amfani ba sai mun yi riko da Allah. Fadin wannan kamar kana ajewa kanka taska ne daga cikin taskokin gidan aljanna. To wannan hadisin abin da ke koya mana Allah yana nan dabda mu. Da haka ba sai mun ringa daga kwarmato in za mu yi addu'a ba, a'a mu jiyar da kanmu kawai. Kamar zikiri ne, kaga wani na zikiri yana dukin girji ya ce wai annabi ya ce wai kai zikiri, wai sai an ce ma mahaukaci. A ina hadisi yake? Ba inda aka ce ka ringa zikiri kana ihu, ba inda aka faɗi wannan. Ta yi wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna al-jahri min al-qawli bil gudui wal asal, sai ce wala takun min al-ghafilin. Zikiri ana yin sa ne a ɓoye. Kuma tambayar da za ka yi, wai aka sauka da ayat zikiri manzo Allah sallama ga mana hadisin da yazo na iyo duk qur'ani tun daga suratu fatihatul kitabi har zuwa min aljinnati wan nasi manzo Allah ya aiki da shi, ba ayat da bai aiki da ita ba. Kuma shi aka sauka da ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, shi aka saukar da wannan ayat to ya aiki da ita. Kaga dai ahadisi ya hana daga murya wajen kiran Allah, waccan ayat ta hana daga murya wajen zikiri. Amma wani sai zai ce ma wai akwai wani hadisi ya ce wai ka dinga ambatan Allah har sai an ce ma mawaqi. Kaji Qur'anin da yake cewa kullun ku yi kaza dan ku zo masu hankali, ku yi kaza dan ku zo masu hankali. Kullun Qur'ani zargin marasa hankali yake. Allah muna gane shi sa wannan sai sai ai dan izala ba sa zikiri, a'a zikiri na bid'a ne ba ma yi, amma zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar wannan muna yi. Shi kuma kana yin sa ne tsakaninka da Ubangiji, illa in guraren da ka iya bayyanawa kamar talbiya labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik, wannan ana bayyana. Amma shi ma ba kwarmato ake yi ba, ana bayyanawa ne sama sama. Muna gane ha? In za ka yi zikiri ka yi zikiri amma ka jiyar da kanka. Saboda shi Allah da inda kasance shi anan yake, kamar yadda inganta hadisin Anas bin Malik a cikin hadisin Qudsi ya ce ana inda banna abdi bi, ni ina inda bawa na yi zace ni, kar ka dauka nesa yake, yana kusa. Al-Imam Ibn Kathir yake cewa wannan aya ta yi daidai da ayar inna allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun, Allah yana tare da waɗanda suke jin tsoron sa waɗanda kuma suke masu kyautatawa. Kuma ta yi daidai da faɗin Allah ta'ala ga annan Musa da Harun innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku ina ganin ku ina jin ku. Malam yace wal muradu min hadha, abinda Allah yake nufi da wannan annahu ta'ala la yukhayyibu du'a da'in, Allah baya tozartar da addu'ar mai addu'a. Wala yashgaluhu wa anhu shay'un, ba abinda zai shagaltar da Allah ka roke shi ce bai ji ba. Bal huwa sami'ud du'a, Allah mai jin addu'ar bayi ne. Muna gane ha? Malam yace fa bi tarkibun fi du'a, a cikin wannan ayar akwai kwadaitar da mutane su ringa addu'a, sannan kuma Allah ba zai tozartar da addu'ar bayi ba. Shi yasa ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Tirmidhi wanda hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna allaha ta'ala la yastahi an yabsuta al-'abdu ilayhi yadayhi yas'aluhu fihi ma khaira fayaruddahuma khaibatayn, ba yadda za a yi bawa ya shimfiɗa hannunsa ya ɗaga su haka ya roƙi Allah, amma Allah ya dame da wannan hannun nasu kamci, Allah baya wannan. In dai ka ɗaga ka roƙa shi kuma zai baka. Muna gane ha? Shi sai inganta hadisi cikin al-adab al-mufrad yace man lam yas'alillaha yaqdabu alayhi, duk wanda bai addu'a ya roƙi Allah, Allah fushi yake da shi. In kana so Allah ya fushi da kai ka daina roƙonsa, dan adam kuma in kana so ya fushi da kai ka ringa roƙonsa, shi ne bambanci. Shi Allah in baka roƙonsa
fushi yake, shi kuma dan adam kana roƙon sa fushi yake. Shi sai yace Allahu yaghdabu in tarakta su'ala wa bani adam hina yus'alu yaghdabu. Shi Allah fushi yake in baka roƙon sa, amma shi dan adam kana roƙon sa ko fushi zai. Shi yasa ya inganta hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba wani musulmi da zai yi addu'a matakar wannan addu'ar babu sabo a cikin ta, babu yanke zumunci a cikin ta, face sai Allah ya bashi ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Abu na farko, ko dai Allah ya baka abin da ka roƙa nan take, ka roƙi gida a baka, ka yi tafiya kana so ka dawo lafiya a baka, ka roƙi aure a baka, ka roƙi haihuwa a baka, ka roƙi kuɗi a baka, shi ka roƙa an baka shi wannan zahirin wannan abu, to ana amsa addu'ar bawa ta wannan. Ko kuma a'a, wannan abin da ka roƙa a tanadan ma da shi a gidan lahira, ka roƙi gida sai Allah ya baka ɗan haya a duniya, amma ɗan wato mai gidan kansa a aljanna. Kaga wanda ka zama ɗan haya a duniya, ka je lahira kana da gidan kanka a aljanna, duk da lahira kowa yana da gidan kansa, amma dai ko dai zaman a gidan wuta ko a gidan aljanna, Allah ya sa na mai na gidan aljanna. Sannan abu na uku, ko kuma Allah ya tunkuɗe ma wani bala'i da zai hau kanka, ka roƙi Allah ya baka gida, in kai tafiya daga nan zuwa ga Maiduguri za ka yi hatsari a hanya, sai Allah ya hana ka gidan, amma sai a kauma da wancan hatsarin ba za ka yi shi ba, kaga Allah ya karɓa. Ka roƙi Allah ya baka kuɗi, amma a cikin matanka wacce kake so to za ta mutu, sai Allah maɗauki sarki saboda kila ta sadar da zumunci ko ta ɗauka na gari, sai ɗan ƙara rayuwarta dan ka ji daɗin zama da ita. Ai, an amsa ma dala baka ba, ma'ana dai a cikin ɗaya daga cikin abubuwan nan za a ma, ko a baka abin da ka roƙa, ko a ajiye ma shi sai ka je lahira, ko kuma a ture ma wani bala'i. Dala muna gane ha, wannan hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad kuma isnadin sa Hassan ne. Hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjil, za a amsa wa ɗayan ku in ya roƙi Allah matukar bai yi gaggawa ba. Ya qulu da'awtu fa lam yustajab li, ya ringa cewa ni fa na rade ina addu'a na har yanzu wallahi ba amsa ba, in dai baka fadara ka daure kana yin addu'ar ka to Allah zai amsa ma. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah yace ku roƙe ni zan amsa muku, Allah baya karya alƙawari. Mun gane wannan a wani hadisin ma, sai sahabbai suka tambaya to menene gaggautawa, shine dan adam ya ringa cewa na roƙa ba amsa min ba, daga nan sai ya ɗebe kauna sai ma ya daina kiran Allah. Da haka dai wannan aya tana nuna mana roƙon Allah, amma sharaɗin roƙon Allah shi ma mu amsa masa mai imani, mu ba hanyar Allah. In muka yi imani muna bin hanyar Allah, in mun roƙi Allah, Allah yana dab da mu zai amsa mana. Muna gane ha, malamai suka ce to menene hikimar ana bayanin azumi kawai sai a ce kuma wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, suka ce saboda azumi yana da alaka da addu'a, ma'ana Allah yana karɓar addu'ar mai azumi. Wannan yasa Allah maɗaukin sarki yana cikin bayanin azumi bai gama ba sai ya shigo da maganar addu'a, dan kar ka yadda kai sakaci a wannan watan ya zanto baka addu'a. Shi sai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Muslim, hadisin Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lis-sa'imi inda iftarihi da'watun mustajaba, mai azumi a lokacin da zai yi buɗe baki yana da wata addu'a da Allah zai karɓa masa, in dai sai Allah ya karɓa. Muna gane ha, in dai mai azumi yayi wannan addu'ar to Allah tabaraka wa ta'ala zai karɓi wannan addu'a. Shi yasa kaje cikin sunan Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yace thalathatun la turaddu da'watuhum, mutane uku Allah baya dawo da addu'ar su, mutum uku Allah ba zai taba dawo da addu'ar su ba. Na farko al-imamu al-adil, shugaba adali, shugaba adali in yi addu'a nan Allah yake karba. Kiza mu a Najeriya shugabannin su na addu'a baya karba, eh mana a Najeriya ba adalci sai dai interest, duk abin da kaga shugaba yayi gwamna ne ko shugaban kasa ne ko ciyaman ne ko waye, bukata yake da ita akan wannan abu,
yana da interest ne amma ba zai adalci ba ko zabe yanzu ka duba zaka interest ne yake aiki ba adalci ba in ana son ka ci ko baka ci ba ka ci dala ba ka ba in dai ana so ka ci ko baka ci ba ka ci in ba so ka ci ko ka ci baka ci ba kuma shi yasa zaka ita siyasar bana in ka kalle ta gaba ɗaya ba ta san mutanen kirki ba ta san mutanen kirki mutumin kirki ko ya ci yan kwaci state ka kalli state guda uku kawai ka kalli taraba professor yahaya musulmi ne shi ya ci amma arna sai da suke kai kawo wajen su kwaci man zaɓe a yi wurge da shi ka dubi kano wannan jin ka dubi kusa da kuma ko amma dai ban ce ba ka san ba ka zuwa garin mutane kai tsokana Allah ya shirya da mu nabiyu wasa'imu hatta yuftai mai azumi Allah yana karɓar addu'ar sa har ya buɗe baki sannan na uku shine addu'ar wanda aka zalunta duk wanda aka zalunce shi addu'a sai Allah ya karɓa addu'ar sa to a takaice dai wannan ayar Allah ya rako ta ne cikin bayanin azumi dan mu dage da wato azumi yana da alaka da mai da addu'a to mu dage mu yi wa kasar mu addu'a mu yi wa kanmu addu'a mu yi wa al'umman mu addu'a dan muna cikin wani hali na sai dai Allah mu dauke sarki ya zo ya rufe din mu da kuma lokaci ne da zamu yi addu'a ka roki Allah arziki duk abin da kake so ka roki Allah kada wani zai ce ma ba roƙon Allah kudi ana roƙon Allah kudi ka roki Allah ya baka kudi kar wani zai ce ai ai kun ana addu'a ba a ce Allah ba ni kudi a'a ka ce Allah ka bani kudi masu yawa na halali wanda zan yi aikin alkhairi da su muna gane duk abin da kake so ka roki Allah a wannan wata ba kudi rayuwa tana tafiya daidai ne سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك اللهم واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته